yadda zaka samu dala 3 a cikin minti 2 kacal, sannan kuma duk mutum ɗaya idan ka gayyata za a baka dala 1. Kaga a cikin minti 5 zaka iya tara daloli masu yawan gaske. Maza ka nemi haka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa barkamu da kasancewa da kowa wannan sabon bidiyo. To gaskiya wannan sabon update ne, wani sabon wallet da suke bada kyautar dala 2 kyauta yanzu, kuma sannan da kai investing din mutum ya su baka $1. Kaga dala 2 nan ma zaka iya withdraw din ta yanzu. Sannan kuma duk mutum da idan ka tura link din ka ya su baka dala 1 kyauta. Wannan bonus suke kai sauri kafin a yawa su rufe. Dan uwa kar ka saki da muka ta wuce ka. Yanzu da farko zaka zo ka sa email ɗinka a nan gurin misali. Let's say mun sa email ɗin sai ka zo ka danna wajen da aka ce sign up misali. Dan ka danna wajen sign up misali. Zaka jira ya gama loading ya sign up. Kaga yanzu za ka ga registration ɗinka yayi. Yanzu kaga bacin ka gama sign up to zaka je directly ka je ka download din wannan wallet din. Okay? Sorry. Yawa bacin ya gama register dan uwa zai kawo maka wannan guri kamar haka, zai ce maka kai downloading din application din directly, sai ka zo ka taba Play Store misali. Idan kuma Apple ce da kai ga kuma App Store nan sai ka je ka taba, amma hutun da Android ne sai ka taba Play Store, zai kai ga directly sai ka je ka downloading application din kamar haka misali, sai ka taba install. Zaka jira application din ya gama downloading. Yawa zamu jira ya gama loading saboda dan network dan ya hakuri. Yawa zamu jira app din ya gama loading saboda area da nake yana dan karancin network yanzu. Yawa za ku dan jira ya gama. Yawa yanzu to bacin ya gama downloading, kun ga zai nuna maka wajen open din, sai ka taba open. Da ka taba open zai ga cikin application din, kun ga wannan suna application mai suna Mara. Ka tabbata ka fara register da email ɗinka tukuna kafin ka zo nan gurin. Wannan email din da wannan link din da za a je muku a kasan description na YouTube, ka tabbata ka fara register da shi tukuna kafin ka zo nan gurin. Sai ka zo nan ka zabi English misali, sai ka je get start. Sai ka tafi next, sai ka tafi get start. Za ka zo ka sa email ɗin nan da ka register a nan gurin. Dole sai ka tsaya a nan za ka sa wani email ɗin da ka riga ka register. Yawwa misali, in ka sa email ɗin da ka register a nan gurin ka danna continue. Za su verify ɗin email ɗinka. Yawwa za su verify ɗin email ɗinka ɗan uwa. Za mu shiga nuna muku yadda wannan garaɓasa ake samun ta cikin sauƙi kuma ka yi withdraw. Za mu jira ya gama loading. Yawwa to bacin ka gama zai kawo ka dan yi verifying din email ɗinka. Bacin ka gama verifying in zai kai gashi nan yana loading, in zai kai mu cikin app din, in zai wuce da mu cikin app din. To kaga bacin ya dawo daga cikin app din yanzu gashi nan you got mail, a link has been sent to wannan your email ɗinka. Za su tura maka da link zuwa email ɗinka. Za su ka je ka taba email ɗinka domin ka je ka verify din email ɗinka misali. Za ka je kan email ɗinka, za ka tafi can email ɗinka misali. Can email ɗinka misali, in ka je misali let's say bari mu nemi application wani Gmail, za mu je kan email ɗinmu sun tura mana da verification link da za ka je ka nemi verification link ɗin, ka je ka verify ɗin email ɗinka misali. Za mu je mu nemi link a wannan gashi nan. To yanzu gashi nan kun ga gashi nan ko sun tura mana da gashi nan, sun tura mana yanzu 435 gashi nan yanzu sun tura mana. Sai ka taba shi misali kamar haka. Za ka dan jira ya gama loading. Yawwa misali gashi nan sai ka taba verify your email. Za ka dan jira su gama verify ne email ɗinka. Yawwa saboda wannan wallet sai nan sabuwa suke bada promo, dan haka kai sauri. Ka gani gashi nan verified, sun yi verify ne email ɗinka. Sai ka zo nan gurin ka shigar da sunanka kamar haka misali. Yawwa yanzu za ka zo ka shigar da duk wani bayananka a nan gurin da ka shigar da shi sai ka danna submit kawai misali. To bacin ka jirgin ta kamar haka misali, yanzu za ka jira za a tura maka da code. Yanzu za a tura maka da code guda 6. Yawwa za ka dan jira na email za su tura maka da code. Gashi sun tura maka ta phone number ka da kasa. Za su tura maka da code ta phone number ka, sai ka zo ka paste din code din a nan gurin. Bacin kai paste sai ka danna wannan gurin da aka ce submit. Za ka dan jira shi dan gama loading na yan minti yan sakanni. Yawwa yan sakanni kalilan zai kai mu cikin app din gaba. Gashi nan yanzu sai mu danna gunan da aka ce yes. Sai mu zo wow congratulations gashi nan end. Sai mu tafi. Kaga yanzu ga wannan shine referral, gashi nan za su baka referral link ɗinka a nan gurin. Sai ka kufa. Gashi nan sun ce ka tura mutane yanzu a nan gurin. To sai ka zo ka kufa misali kamar haka. Yawwa to kun ga gashi nan yanzu mun shigo cikin abin gashi nan sun ba mu kyautar dala 2 da na gaya muku. Yanzu kun ga kyautar dala 2 mu gata nan yanzu nan aka ba mu ita. Dan guwa kai ka saki wannan dama ta wuce ka. Sai ka danna got it. Ka gani yanzu ka gani kalli. Yanzu gashi nan sun ba mu dala 2 mu kalle ta a can sama. Ka gani yanzu sun ba mu dala 2 mu yanzu kun ganta.
To dan uwa yanzu abin da zaka yi, zaka zo wannan dala bin yanzu misali zaka zo ka kwafi wannan referral link ɗinka ka je ka tura mutane su je su register da wannan app din. Idan suka register da wannan app din dan uwa zaka samu alkhairi mai yawan gaske dan uwa. Kar ka sake wannan dama ta wuce ka kai sauri domin ka je ka kwashi wannan gara fasa dan uwa.